Sadiya Haruna Sayyada wadda take buganta laƙabi da Sadiya ta Annabi ta saki wani bidiyo tana rawar batsa tsaki wa iyazu. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mu ɗaura shirye-shiryen mu su dinga samun ka. Sai ku biyo mu domin tabbatar muku da gaskiyar al'amari. Ta ƙara bayyana wa magoya bayanta ta samu followers 1 million shine take abin da ta ga dama a Instagram. Sai ku biyo mu domin tabbatar muku da gaskiyar al'amari. Hey! It's a lie. Let me see it again. 1 million followers. Ni yar gidan talaka jikan babu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thank you, 1 million followers. Hey, Baba God, I want to pray for my 1 million followers. I want to pray for my account that is putting food on my table. God, any evil spirit that will come across my page to hang it. If he's a man, Baba God, as from that day when they try to hang my account, may pennies no rise up. If na woman, may she no get husband till the rest of her life. Hey, 1 million followers. This account is putting food on my table. Call me crazy, but I love to see doing things that is putting food on my table. Hey, come and dance with me. Oh. Come and see her. Come and see.